Yo. Ruwan safe maganin uba mai tsanani, gona kusa maganin shaƙin yaro. Shugaba ne. Legend star, legend star, legend. Elnas on this, BK on this, CBME, GL Media. Lokaci ya zo, Rabi yau ya kai mu. Abdul Jabto ya zama ango ga Maimuna Maryam. To Rabi ya nufa mun cimma lokaci abu idan rabonka ne ba wuyan da zaka ci, duk da cewa mai gamo da yan bakin ciki amma addu'ar iyaye ta samu mai farin ciki. Kai Jabto yanzu ka zama ango na Maimuna, mun san da cewa zaka rike ta da amana, baka da tsoro sannan akwai rikon amana. Ga kiraren da ake masa jama'a Maku duka annabin jiki na Maimuna, furar gora mai wuyar aside, kai karin kunama mai kama da surjin doki, kowa hauka dole ne ya gudu. Kasuwa ce mai cin kikin gama da mai yar jari kama Abdul, wannan kiraren dole ne ya baka komai. Lokaci ya zo, Rabi yau ya kai mu. Abdul Jabto ya zama ango ga Maimuna Maryam. Lokaci yayi, lokaci yayi, lokaci yayi, lokaci yayi. Yawon ya mace ɗakinta, komai kyanta da tsarinta, an wanta shi na jigonta, farin cikin ranta. Yau za a kai ki ɗakinki, amarya ki rike angonki, shi ne zaki magirkinki, aure ne alfarinki, dangi kowa yana murna, abokan ango suna murna, ƙawayen amarya na murna, Elnas BK na murna. Lokaci ya zo, Rabi yau ya kai mu. Abdul Jabto ya zama ango ga Maimuna Maryam. Lokaci ya zo, Rabi yau ya kai mu. Abdul Jabto ya zama ango ga Maimuna.